wata rana a 2017 na kaddamar da risala na ba da thesis kafin a kira ni munakasha a kira ni defense sai na dawo Najeriya. Dan dawo Najeriya har yanzu ina da shi a wayata wanda ya karbi shugabanci bayana yake ya turo mini, Sheikh Jabir, when are you coming back? Everyone is asking about you. Ce wallahi kowa tambayar kai da an shigo masallaci sai a ji kawai babu daɗi. Shi da ya karbi shugabanci ana ina Sheikh Jabir, ina Sheikh shi ma da ya karbi shugabanci yana so na a gina so alakata da shi. Ni ni tsaitsai da wancan Sheikh ya ɗaya ni man ni tsaitsai yanzu. Na riga na samu gindin zama yanzu na tsayi. To ran nan zan koma Nottingham karatu. Zan koma Nottingham in yi munakasha in yi defense. Sai na ce ma wani ɗan Kebbi ne, sai na ce mai don Allah, ɗan Kebbin ya je Nottingham karatu saboda ni ne, akwai 'yan Najeriya da yawa da suka yi ta zuwa saboda ni, in sun ji lokaci akwai wasu makatsai bidiyon da nake yi na koyarwa ana sa a Sunna TV, Africa TV da waye, to in sun gani sai su ce da ana saki a YouTube sai su ce to ya kamata mu ma mu kai ɗan mu can. Akwai manyan mutane Najeriya ba ɗaya ba biyu ba da suka kai ƴaƴansu saboda ina can sun ga cewa ina son kai ɗana turai karatu ga Malam Jabir. To akwai waɗanda kuma suka tafi da kansu saboda suna da university suke koyawa TED Fund sai su nemi jami'a. Cikin su akwai wani mutum ya je doctora sai ya kira sai ni ce mai don Allah ya nema mini haya. Wannan labarin zai nuna maka da ni samu karbuwa a garin. Ya ce mai in ya je don Allah zan zo in yi wata 3 ya nema mini haya. Sai ya ce to. Da muka je shi ya je train station ya tarbo ni muka zo aka zauna gida ne na kwana. Gobe za mu je masallaci inda can ne headquarter inda komai. Sai ya ce mu je gidajen da na duka na diba maka na haya ka je ka gani. Sai ya je duk gidan da ya gwada mini sai cikin raina in ce wannan bai san wa Sheikh Jabir na can ba ga wannan ba da shi na yi zama ba bai san class na a Nottingham ba da zai san wa'annan gidajen na fi karfin su amma bari mu tafi ba na fi karfin su bane na wani mai kuɗi ne amma dai ina da wani kima a garin da mutane haka dai cikin zuciyata san ce mai okay naga wannan mu je wani ya gwada min wajen gidaje 3 ni ci to shikenan mu je masallaci. Wallahi muna zuwa masallaci ana gama sallah sai mutane suka kewaye ni ana gaisawa sai wani mutumin ko Indonesia ne ko Malaysia sai ce halan kai Sheikh Jabir ni ce mai aka yi haka yace saboda na zo ne nan bayan ka tafi ina jin kullum ana ta magana Sheikh Jabir gani yadda ake gaida kai shi yasa ni ce kai ake ce mu Sheikh Jabir to muna gaisa yana nan wurin gaisa da sai ni ce mai ai daki nake nema haya zuwa wata kowa Sheikh Jabir gidana zaka je Sheikh Jabir idan nake zaka je wala aka je suka kai ni ɗaki suka kai ni gida suna da gida kuma su sayyid din ne wancan sayyid da ya taba wahala wanda ya ga da ya aje suka kai ni ɗaki mafi kyau gidan suka bani aka jawo hannu aka zo da ni kitchen aka ce min duk abin da kake so Sheikh Jabir ga serious ga kaza ga in dafawa kake so in na jikawa kake so in na kaza kake so komai ba mu so ka kashe ko sisi haka tafi haka ni ji daɗin zama wata 3 a ban yi wata 3 ba ko kusan na yi kusan wata 2 dai na je kila a February ne na dawo a April haka da ni zama cikin jin daɗi da annashawa da komai cikin su radda zan bar ruwa sai da na yi kuka suka shirya mini ran da na gama defense suka shirya min cin abinci na yan gida ɗai bayan shi supervisor na ya kai ni suka shirya min cin abinci ina cikin wajen cin abincin ne ma gwamnan Sokoto na yanzu deputy gwamna lokaci na mataimakin gwamna ya kira ni ya ce mini saboda na tura mai text cewa na kammala ya ce min don Allah idan na dawo idan za a yi walima in gayyato shi to shi ma ya kawo min idea in yi walima ni yi walima kuma ni gayyace shi kuma ya halatta tun lokaci ake ganin alaƙar mu da shi har zuwa lokacin alaƙa ta fito ga fili ko ake ganin muna da alaƙa da shi na shirya walima kaza to lokacin ina zama da su muna cin abinci ne ya kira ni ya yi min congratulating ina kuma ya ce min cewa an tashi walima in taho to cikin da su aka shirya min walima ta university gaba ɗaya ta ISOC wallahi akwai wani Ammar ake ce mai Ammar har yanzu ina tunanin ta mi zan saka mai Ammar ya je abin nan dan London ne tsakanin London da Nottingham ta awa 5 ne University of Nottingham tana da campus wajaje guda 3 akwai su a Ingila akwai ɗaya a Malaysia akwai ɗaya a China to
in kana digiri akwai wasu courses da in ka zo kai shekara 2 nan sai ka je can kai shekara 1 to ko da ni zama da shi ya gama mun yi wannan shekara 2 da shi sai kasance shi zai koma digiri yake Malaysia yana Malaysia ya ji Sheikh Jabir ya gama abin nan ya baro Malaysia ya dawo London daga London ya taho Newtown don ya halarci walimar da za a yi min ta awa guda ko awa 2 har yanzu ina jin da mizan saka ma Ammar so na yi zama daɗi da mutane na ji daɗin zama na a Nottingham sosai masha Allah Sheikh Jabir na'am ai na dawo ne ba almajiri a yanzu da almajiri abu mai muhimmanci a irin wannan idan aka ga cewa kana da tasiri in professor ya so ya kira yana cikin nishadi da yake gane ce Sheikh Jabir da ya kira da ce min doctor ko ce akar wakallah ko ce rabu commissioner da sa serious magana ce ko ya cika amma da ya kira da ce Sheikh Jabir aske mai ne ga gidan kowa Africa TV 3 tafarkin rayuwa.